Tofa mai sauraro, rikici ya barke bayan shahararren malamin addinin musuluncin nan nuru khalid ya yi zafin martani zuwa ga shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. A ta wani bangaren kuma ya yi ƙwararawa matasa gwiwa ganin cewa an tabbatar da wancan lamari na ainihin zanga-zanga. A ta wani bangaren kuma malaman addinin musulunci sun fito suna nuna cewa su basu ainihin goyon bayan aikata wannan lamari ba na ainihin zanga-zanga. To mai sauraro, a cikin bidiyon za mu kawo muku dukkanin wannan abubuwan da ke faruwa. To mai sauraro, idan ba za ku manta ba, a ƙarshen watan nan ake tunanin cewa za gudanar da wata zazzafar zanga-zanga a ƙasar tamu ta Najeriya wadda ba a taɓa yin irin ta ba. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin bayan nan ɓangaren kudancin Najeriya sun ainihin gayyaci arewa da su ainihin goya musu baya ganin cewa an tabbatar da wannan lamari domin kawo ƙarshen zalunci a ƙasar tamu ta Najeriya. To mai sauraro, a cikin bidiyon nan mun to muku da labarai kala-kala da na ban dariya har ma da na ban tausayi da kuma na almara. To mai sauraro, da Allah idan ka san wannan shine zuwanka na farko kan wancan namu mai albarka, kafin cikakken bidiyon ka ainihin sani hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe. Kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Mun gode kallon wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. To samu guri ka zauna ka shirya tsaf domin sauraron wannan cikakken bidiyo ga wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mai sauraro. Barkanmu da jimurin sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka, labarai da maduman su. Kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. Soyo ma wannan channel namu na mai albarka mai suna tushen Hausa ya leka wani zafin batu da yake ta trending a kan social media. Kan batun zanga-zangan da za a gudanar a kasar tamu ta Najeriya ƙarshen wata. Yayin da shi ma malamin addinin musuluncin nan wanda ake masa lakabi da nuru khalid, wanda tsohon limami ne a jihar ta Abuja, yayin da ya toba albarkacin bakinsa kan wannan batu. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin nan malaman addinin musulunci wasu daga ciki suna fitowa suna cewa ba su goyi bayan a yi wannan zanga-zangan ba, yayin da a ta wani bangaren kuma malamai suna fitowa suna cewa sun goyi bayan a yi wannan zanga-zanga domin ta sulhu ce. To shi ma wannan malami nuru khalid yana cikin mutanen da suke cewa suna goyawa matasa baya ganin cewa an yi wannan zanga-zangan domin abin da ake yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ya wuce ƙa'ida, yayin da mutane sun shiga wahala sosai matuƙa gaya. To malamin da ya karfafa mutane gwiwa kan cewa a je a yi zanga-zanga domin mutumin nan shugaban ƙasar mu ta Najeriya ba ainihin adalci a cikin zuciyarsa, yayin da wasu mutanen suka fito suna magana suna ainihin ciccika wannan bawan Allah, yayin da idan ku duba postin ɗin BBC da safe da tabbatar muku da cewa shi fa malamin nuru khalid ya faɗa da bakinsa cewa ya ainihin daina faɗa wa mutane gaskiya a kan al'amuran da ya shafi wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ganin yadda aka masa ca a kan maganar da ya ainihin faɗa a social media kan batun yana ƙarfafa matasa gwiwa ganin cewa an yi ainihin wannan zanga-zanga. To mai sauraro, a duka dai anan zamu kawo ƙarshen shirin namu yau. Kar ku manta ku danna mana alamar ta subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa don mu samu sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode kallon namu mai albarka, mun gode.